أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام الله عليكم ورحمة الله وتبركاته وديا تبتك الله تبارك وتعالى دي هدا فسكوكم وأونا مسلاتي من البركة da aka fi sani da masallacin An-Nur a cikin garin Abuja a yau kwanan wata 9 ga watan Rajab shekara ta 1441 Hijriya wanda ya dace da 4 ga watan March shekara ta 2020 alisafin yan albashi ina farin cikin kasancewa ta tare da ku wadannan fuskoki masu albarka dan tattaunawa akan wani abu da ya shafi rayuwar mu dan mu gudu tare mu tsira tare mun zabe mu tattauna ne akan wani maudu'i mai muhimmanci mai suna al-ma'asi jam'i ne na al-ma'siyatu saban Allah da keta dokarsa da tsallake umarninsa da kin yin abin da yace ayi da kin hannuwa da abin da yace a hannu kamar yadda mutane suke duk lokacin da al'umma Allah ya jarrabe ta da saba mahalicinta to tana shiga cikin rudu da damuwa ta hanyoyin da ta sani ko bata sani ba malamai suna fada cewa az-zunubu hiya asasul bala'i wa aslul waba zunubi saba wa Allah shine asalin duk wani tushe na wani bala'i in ka ji bala'i ya samu mutane ko kuma wata annoba shine al-waba ta samu mutane to dole genesis din akwai zunubi a ciki wannan zance ne da ya shafi kowa a cikin mu wallahi hanni da nake muku wa'azi ina karanta wannan ko ina yi muku wannan wa'azi na san ya shafe ni wallahi amma ya kamata mu taimaki kanmu mu gaya wa kanmu gaskiya lecture ta dauki abubuwa kamar haka akwai shimfida wanda ita zan yi muqaddima kenan zan dauki zanubai guda uku in Allah ya bani lokaci da zan buga misali da su wanda su ne nake ganin al'umma ta hannayensu sun dulmuya da yawa a ciki ba wai don su kadai bane zan yi magana akan riba zan yi magana akan zina zan yi magana akan luwadi waɗannan su ne abubuwan guda uku da zan ta kewaye a ciki sai ku biyo ni a hankali ku yi haƙuri da ni a duniya da lahira gaba ɗaya malamai suka ce babu wani sharri babu wata cuta face wallahi sababinta shine afka wanda muke yi cikin sabon Allah da ke ta dokar Allah sabon Allah shine yake rugurguje gidajen mu da rayuwar mu koda kuma muna ganin gidajen a gine suke sabo yana rugurguje gida gida yakan iya zamantowa a rushe koda ku yafi kowane gida ƙarfi amma wallahi a rushe yake ba dan komai ba saboda sabon da ake a ciki da sabon Allah ne Allah yake zarewa mutane yake kwace musu ni'imomi na zahiri da na batini duk wanda ya dulmi cikin sabon Allah to Allah yakan cire masa ni'imomi da yawa da ya masa ko ya sani ko bai sani ba
annabin mu baban mu annabi adam alaihi salatu wassalam ibn al-qayyim yana fada yace babban dalilin da Allah ya fitar da shi daga babban ni'ima ita ce gidan aljanna ya fito da shi shi da matarsa ya kawo shi duniya yayi ta dauki ba dadi da karan batta da shi da shedan sabon Allah ne yasa wato ya fito waje Allah ya fada fa waswasa ilaihi shaytan qala ya adam hal adulluka ala shajarati al-khuld wa mulkin la yabla shedan ne masa waswasi wannan shine abin da yake wahal da ni da kai yau na fara da wannan ayan dan mu gane aikin babba ne idan har annaban Allah baban mu annaba adam shedan ya masa waswasi ya raba shi da wata ni'ima da ubangiji yayi masa to ina gani da kai aran ni'imar da ake mu in zamu aikata abu yace ko kana so in nuna maka ka cika taba wa mulkin la yabla Allah zai baka mulkin da baya tsufa mulkin da baya karewa amma a can Allah ya bashi doka yace la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimina doka ce ubangiji ya bashi yace ya kai adamu da kai da matarka hawwa'u kada ku yadda ku kusanci wannan bishiyar in kuka taba ta to za ku zamanto cikin azzalumai malamai suke cewa duk wanda yake aikata zunubi to yana zaluntan kansa wannan shajaratul khuldin ita ce wanda Imam Ahmad ya fidda hadisi a riwaya ingantacciya riwaya Imam Abu Huraira manzo Allah yana cewa inna fil jannati shajaratun yasiru ar-rakibu fi dhilliha 100 am a gidan aljanna akwai wata bishiya wanda mai hawa abin hawa matafi yana tafiya a karkashin inuwarta sai yayi shekara 100 ma yaqta'uha wa hiya shajaratul khuldi bazai kare iya tsawon nisan wannan inuwar ba ita ce ake cewa ita shajaratul khuldi to ita ce Allah ya ce wa annabi adam kaka tabata la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin amma ina fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alayhima min waraqil janna Allah yace sai suka ci cewa akai karka kusanta fa amma sai suka kusance ta har suka je suka ciri bishiyar suka ci da shi da matarsa Hawwa maman mu suna cin wannan bishiya sai tsirikin sai bayyana malamai suka ce din mai sabon Allah tsirara yake yawo Allah yana yayi masa suturar sa ne ba tare da yana gani ba sai gashi suna ciran bishiya ganye a gidan aljanna suna suturce kansu wa asa adamu rabbahu faghawa Allah yace annabi ya annabi adam ya sabu ubangijin sa a wata ayar Allah yace alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin Allah yace yanzu kai adamu ban hana ka ba da kai da matarka kar ku taba wannan bishiya kar ku ci wannan bishiya amma kuka zo kuka ci annabi adam bai da amsa illa yace ubangiji ya ubangiji mun zalunci kawukan mu idan baka ji kanmu ba kai mana rahama ba za mu zamanto cikin wanda suke hasara shine aka shar'anta mana yin istighfari maganin zunubi annabi rahama yace kullum in kai sallar farilla to kai astaghfirullah guda uku alal aqal duk sallolin nan guda biyar sannan annabi ya shar'anta mana aka gaya mana a hadisi sahabbai suka ce majalisi ɗaya muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu irga yayi istighfari 70 yayi istighfari 100 malam ni da kai idan mu a cike ki da sabon Allah hannun mu a cike ki da sabon Allah amma wallahi alazim sai mu zo mu zauna mutun sai dai ta surutu ba zai iya istighfari 10 ko 5 ko 6 ko 7 ba saboda an dauki hankalin mu da wani abu daban ga misali dangane da wasu al'ummomi da suka fa saba wa Allah ga yanda Allah ya yi da su anan na buga mana misali ne shin fada ta farko annabin Allah kansa da ya shiga gonar ubangiji Allah bai kyale shi ba kuma wannan abun har a kiyama sai Allah ya masa magana akan shi kamar yadda malamai suka faɗa to idan annabi kansa bai kubuta ba a wajen sabon Allah Allah ya kama shi saboda yayi sabo to ina gani ga kai
akwai mutanen da ake ce da su adawa manyan halitta ne masu girma adawa samudawa ba babu irin su yanzu ba ade guda ɗaya da malaman tarihi suke faɗa guda ɗaya in ya jingina jikin masallacin nan sai rushe shi gaba ɗaya saboda girman su ba sa iya gina gidaje irin wannan duwatsu suke tsara da hannu yanhitunal jibala buyutan da hannu ba ade zai zo samu katan dutse iya ganin ka pas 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 yayi ɗakin kwanciya a cikin dutse saboda dutse ne kadai zai iya jurewa ya dauke shi amma ba wai wani gini ba sun yi rayuwa Allah ya ba su ƙarfi Allah ya ba su power Allah ya ba su kaza amma da suka saba wa Allah sai Allah ya halakar da su da iska ka annahum a'jazu nakhlin khawiya malan iska Allah ya koro sai ta dauki mutun tai sama da shi sai ta jefar da shi kaman karmami kaman itace wanda yake subhanallah babu reshi a tattare shi iska kawai take kada shi ba ade Allah tabaraka wa ta'ala ya bada labari aka ce aka rududdige su ga baki daya aka musu tadmir aka rushe gidajen su aka kone gonakin su aka kone dukan shukan su wallahi har dabbobin adawa Allah bai bari ba su ma sai da ya shafe su shine Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ku ji tsoron fitinar da Allah zai saukar ba wai wanda suka yi zalunci kawai yake shafa ba idza jaa albala'u ya ummu salihu wattalihu idan bala'i yazo da na kirki da na banza duk shafa yake gaba daya yanzu halin da muke ciki da wayyo Allah ni iyasu mun shiga uku da muke ciki a kasan nan yana ya shafi wanda suke barnan ne kadai kowa da kowa yana dandana kudarsa waye baya cikin tsoro shugaban kasa tsoro mataimakin sa tsoro gwamna tsoro minista tsoro kowa tsoro ba wanda baya tsoro duk a tsorace muke gabaki daya saboda me saboda zunubi sako yayi mana yawa soja mai bindiga shi ma tsoro da bindiga a rataye da a jikin sa amma yana tsoro in yaga wani abun ajiye ta yake ruga da gudu shi ma tsoro kuma abun mamaki Allah ya jarrabe mu sai mu rinka tsoron abin da ke bai kai yakawa ba ku lura da duk abin da ake jin tsoron su ku lura ku gan su suwaye kaskantattu a cikin mu tozartattu a cikin mu wanda ba su kai sun komai ba su ne suke ba mu tsoro to dama idan baka ji tsoron Allah ba in baka bi Allah ba to sai sa maka dan karamin abu sai gigita ka duk wanda bai nemi maganin sauro ba sauro zai iya kai ka lahira kaga sauro bai da karfi da ka buga shi ka kashe shi ko in baka nemi kariya akan sauro ba to sauro sai yayi sababin kai ka kabari to haka zunubi da kake ganin sa haka laifi da kake gani Allah yana kallon mu muna saba mu sai zo ya sallada mana waɗanda muka fi su muna ganin mun fi su kuma su zo su ta gana mana azaba gashi nan a fili ba sai na kira suna ko na buga misali ba Allah tabaraka wa ta'ala ya bada labari cikin al'ummomin da suka gabata irin su samudawa irin su adawa dinnan Allah ya ce ya halakar da su musamman samudawa kasanta ina Allah halakar da su su kuma tsawa Allah ya musu ya musu tsawa gaba ɗaya dukkan zuciyoyinsu ne suka tsitsinke suka fashe zuciya mutum sai ka gan shi kawai sai ya faɗi ya mutu tsawa ce Allah ya buga ta a duniya sai ta faffasa zukatansu gaba ɗaya wa matu an akhirihi Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون cikin suratul ankabut yace daga cikin mutane wanda suka gabata akwai wadanda muka halakar da su muka aika musu iska idan kana jin nauyi kana jin karfi irin adawa dinnan irin samudawa saboda girman halittar su sai Allah ya ce bari mu maganin ku da iska sai a daga mutum kawai sai ga yana yawo a sama yana sakowa sai ya mutu iska ta halakar da shi akwai wanda aka yi musu tsawa nayi bayani akwai wanda girgizar kasa ce kasan aka girgiza kurin sai suka shiga cikin kasa wa minhum man aghraqna akwai wanda muka nitsar da su a cikin ruwa dukan su Allah ya ce waɗannan ban zalunce su ba walakin kanu anfusuhum yuzlimun kansu suka zalunta ga mutanen annabi lutu masu luwaɗi su kuma ka sanya Allah halakar da su saboda zunubin luwaɗi zan zo ne bayanin mai luwaɗi ka san me Allah ya musu su kasar gaba ɗaya Allah ya daga ta sai da ta yi sama Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa yake cewa har sai da aka jiyo kukan dabbobin su suna kuka sai da aka nuna su yanda ka san ana juya waina ko kosai
akai sama da su suka bar kasar gabaki daya sai kawai aka kifa su kisa na wulakanci saboda me saboda luwadi wanda yau wasu sun mai da wannan zunubin sana'a a cikin mu al'umma guda Allah ya halakar jama'a guda Allah tabaaraka wa ta'ala ya halakar zan zo ne bayani Allah ya ce falamma jaa amruna ja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id aka kifar da su kuma aka musu ruwan duwatsu na wuta an gama akwai wanda ya sai tambayi ubangiji dan me kai la yusal amma yafaluhum yusalun shi ba a tambayin sa me yasa yayi kaza ku ne za a tambaye ku kun yi ba daidai ba ga mutanen annabi shuaib masu tauye mudu masu kaza Allah ubangiji ya halakar da su su kuma da me saboda zunubin su da wani wata azaba Allah ya turo musu yanda ka san hadiri suka gani suka ce hada aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bi rihum fiha azabun alim Allah ce tudammiru kull shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum malan hadiri suna murna za a saukar da ruwa ashe ba ruwa bane azaba ne ruwan azaba ne haka Allah ya ta musu barin wuta wannan hadirin ya juya ya zama wuta haka Allah ya halakar da su mutanen annabi shuaib daga nan manzon Allah aka ce a riwaya idan ya ga hadiri sai hankalinsa ya tashi jasa ala rukbatayhi yakan kafa gwiwowinsa a ƙasa yana roƙon Allah Allahumma sayyiban nafi'a Allahumma sayyiban nafi'a ya Allah ka ba mu ruwa mai yawa kuma mai amfani kullun addu'ar da annabi yake kenan in ya ga hadiri bai amintuwa saboda ya san Allah ya taɓa halakar da wasu da irin wannan hadirin mu ma Allah ya ga dama za a yi ta ruwan billahi azim ruwan sai halakar da mu ga baki daya ga fir'auna akbaru taghiya ala wajhil ard babban mafi aikata zunubi a bayan ƙasa fir'auna da shi girmansa da mulkinsa da sarautarsa ta kai shi har yana iya cewa ana rabbukumul a'la ni ne ubangijinku madaukaki haka yake tara mutane a fadarsa malam a tarihi aka ce fir'auna ba a zuwa fadarsa sai da ruku'i duk wanda zai je gini yayi in zaka zo gurinsa a duki haka zaka zo a ruku'i kana tafiya kana ruku'i in ka gaji ka zauna ka je fadarsa ka zauna fir'auna yasa aka masa gadan mulki akan ruwa akan teku yace wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun ga ruwa yana gudana a karkashi na ba kwa gani na ne yace ni ne Allah me fir'auna bai ba ya yaki annabin Musa malan da Allah ya so kama fir'auna ya nuna masa gajiyarsa kai ma ka shafa wa kanka ruwa ka sanye barnaka da sabanka wallahi Allah ya kammala da kai malan sai ya cire masa annabinsa a gidansa ya ciyar da annabin Musa ya rena annabin Musa ya taimaki annabin Musa ashe a hannun annabi Musa mulkinsa zai kawo to kai ma duk dagawarka duk isanka duk jin da kake kai wani ne wallahi malam sai Allah ya fitar maka da wani a ƙasanka shine zai maganinka gabar magana ta biyu menene abubuwan da suke cutarwa menene sabon Allah yake jawowa bayan halakarwa mu wani zai iya tambaya to ya mu ba a halakar da mu ba addu'a ce annabin mu yayi mana ya roki Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ubangiji ina roƙonka cikin addu'o'in da annabi ya mana yace ya Allah kada ka halakar da wannan al'umma ta wato halakarwa na bai dai kamar yadda ka halakar da sauran al'ummomi duk zunubin da za su yi kada ka halakar da su gaba dai kai musu jinkiri sai a kiyama ka musu hisabi ya Allah yace ya amsa yace ya ubangiji kada ka halakar da al'umma ta da yunwa bari a ta yunwa sai ta mutuwa da yunwa Allah yace ya amsa yace ya ubangiji to ina neman alfarma ka tsare min a cikin al'ummata kada ai fada da yaƙe su kashe junansu su yaƙi junansu ubangiji yace ban karba ba Allahu akbar shine kake gani yanzu musulmi yana fada da dan uwansa musulmi yana dalilin halakar da dan uwansa musulmi to wannan dalilin shi yasa kaga ba a kifar da mu ba amma wallahi duk zunubin da mutanen nan suka gabata suke yi billahi azimu malam muna yin sa hadda kari dan mu muna yin abinda ma ba a ruwaito suna yi ba dan su ba a ruwaito suna cin mutane ba mu ko yanzu mutun zai kama dan adam ya gasa shi
ya soya shi ya cinye shi tas wani dan uwa na aka kama irin sace sacen nan ba wai masu kidnapping masu karban kudi ba masu yanka mutane yace mallam naga tashin hankalin da ban taba ganin sa ba yace a tashan mota suka yi gaba da ni mallam yace mota ce ta haya ina shiga na fita daga hayyaci na sai kawai na ganni bacci nake yi mafarki nake yi ne na ganni a cikin daji wani gida ginan ne mallam mutane iya ganin ka da mai gudawa da mai ihu da mai kuka da menene yace dan wulakanci mallam abincin da ake ba mu naman mutun ne za a dafa ma shi za a yi baka shi a breakfast shi za ka ci kafin a yanka ka ina fadin wannan maganar a kasan nan ake wannan abu wallahi tallahi suna cin mutane wallahi suna tsafi da mutane wallahi yace a gabana za a bankare mutun karti suke da shi mallam madaka dawa a bankare mutun a dauki wata wuka yanda ka san irin wukan nan ta yanka katako mai injin nan tarto kurin sai a kunna pat sai cire wayanka akwai wanda suka iya fida kuma yanzu su fide ka naman hanta daban naman duwawu daban wane ne daban kayan ciki daban yace fresh ne da su iya ganin ka yace wallahi a gaban mu ake bugo waya kaji ana cewa shin akwai naman duwawu akwai naman hanta na mutum fa sai kaji an ce ai ya kare kuje gari kaza kuje wuri kaza yace kuma wallahi alazimu mallan zuwa ake yi mallan yanda kaga hotel motoci ne suke zuwa suna parking ta ina suke shigawa Allahu alam yace zuwa ake a zo a zauna kaman hotel ana zuba mutum plate daya naira dubu kaza shin yace a bashi lemo ya kara da shi har a bashi dan abun cire nama din na bakin sai ce koshi ya kama hanya ya tafi tsafi ka san dan me dan neman duniya akwai masu cin naman mutane akwai masu cin naman mutane dai inda kaga an kama mutum an yanka shi tsafi ake da shi akwai masu shan jini wanda kurin jinin ake dauka sai a yanka ka sai jinin ya zo ya tsiyaya sai su diba sai su zuba shi a robobi a aje a fridge ciniki ake da shi saboda tsafi duk yan secret society da suke wani abu din da shi suke yi duk a kasan nan duk muna wannan duk ana yi sai mu yi mamaki dan bala'i ya same mu na samu wani babban mutum a kasan nan mai bayani wata rana da abun ya dan uwan nan ya fito Allah ne ya bayyana shi kuma da aka zo da a yanka shi ID card din sai fadi sai ga dan malamin makaranta ne sai mai yankan yace kai ba zan yanka malamin makaranta ba ya nuna mai hanya fita kaga amfanin malamin makaranta ko ya fita na samu wani babban mutum ya nemi takarar shugabancin kasa na je na ga mai yace akar makallawo ku je ku ci gaba da wa'azi wannan harkar tafi karfin ka wallahi kai game yace a je a ci gaba da wa'azi amma tsayar da wannan abun wallahi mallam ya fi karfin ka na ce to lakum dinukum waliy din daga cikin fitintinu wannan na baku misali ɗaya ne akwai misali zan ta buga muku su ku mun addu'a dai Allah ya kai mu gida lafiya daga cikin fitintinu bala'in da muke yake samu saboda sabon Allah malamai suka ce akwai haramta wa mutane ilimi ko ilimi mai amfani a ta neman ilimin a ta neman karatun kaga akwai masu ilimin amma kuma bai da amfani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wallahu subhanahu wa ta'ala ja'ala mimma yu'aqibu bihi annasa ala dhunubi salbul huda wal ilmi nafi' Allah ya sanya cikin abin da yake wa mutane uquba na zunubi kafin su mutu a kwace musu shari'a a raba su da shari'a kuma a raba su da al ilmun nafi'u ilmi mai amfani idan sabon Allah ku yayi yawa to sai mutane su yi ta rayuwa a cikin bata idan sabon Allah ku yayi yawa to za a yi ta neman ilimin kuma sai a rasa ilimi mai amfani a kasa gane yaushe za a fara aiki Dhahhak ibn Muzahim yake cewa babu wani mutum daga cikin mutane ma min ahadin ta'allama alqur'ana thumma nasiyahu babu wanda ya taba koyan alqur'ani ya haddace qur'ani sannan ya manta shi illa bi dhanbin yuhdithuhu face sai da zanubi da yake aikatawa idan kaga mutum ya karanta qur'ani ya manta to dalilin zanubi yakan sa mutum ya nemi abin da ya haddace ya manta kai ba ma qur'ani ba har sauran ilimi gaba daya yace shi yasa Allah yake cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer yace wa nisyanul qur'ani min a'zamil masa'ib yace manta alqur'ani yana daga cikin mafi girman zanubai kuma ana mantawa ana manta ilimin
a nema a nema a ci takarda kamar yadda yanzu duk karatun da ake galiban na neman takarda ne dalibi zai je jami'a ana masa karatu amma ba abin da ya dame shi ya rike wannan ilimin dan ya kare shi ba dan ya ci takarda kawai tsallaka shikenan a je a dauke shi aiki a bashi ko likita ne shi ko menene sauran su bai fahimci abin ba bai gane ba saboda Allah ya cire amfanin ilimin a haramta mana arziki in an ce arziki jama'a wato albarkar dukiya shine arziki ba tarin kudin ba Allah zai iya baka albashin naira 10,000 a wata ya sa maka arziki ka rinka rayuwa kana jin dadi da wannan 10,000 kana lallaba ta sai ga a ƙarshen wata ka kare da 1,000 ko 2,000 Allah ya sa maka albarka bai sanya maka fitina a cikin dukiyar ka ba to Allah yakan cire wa mutane albarka na arziki su tara kudin amma sun fi talakawa tsoron talauci yana da dukiyar ya tara amma billahi alazim ya fi kowa tsoron talauci hankalinsa tashi yake akan wani abin da bai kai ya kawo bana dukiya to Allah ya cire mai bayi da arziki kenan yace taqwallah majbalatul lirizqa jin tsoron Allah shike kawo mutun arziki a rayuwa ai akan ce wani Allah ya masa arziki sai ga tarin iyaye ne Allah ya bashi wani Allah ya masa arziki sai ga zaman lafiya ya samu tare da mutane wani Allah ya masa arziki zai ga ashe kyauta ce da shi duk wannan shine ake nufi da arziki yace kuma barin wannan yakan kawo mutun ya fada cikin fushin Allah akan haramta mutun yau Allah da sabon Allah idan yayi yawa malam wallahi malam sai ya hana ka yin nafila idan sabon Allah yayi yawa sai ya hana ka ka iya tashi kai addu'a ga bala'i ya same ka amma wallahi ba za ka yi addu'a ba shi yasa Allah ya jarrabe su ga musifan ana cikin sabon sai dai su ta kai wa wasu kudi su ce su yi musu addu'a ka kai ka kasa yin addu'ar ka kai masa ya ci kudin kai ninnin ka ma shi ma ya je kwanta da shi da matarsa har da mun shari kuma bai zai maka addu'ar ba banzan bazara kuma ba za ka iya yin addu'ar ba nafila wallahi malam sai ta gagari mutum yana mamakin ka idan kana nafila saboda sabansa ya hana shi bi Allah salatin annabi wallahi yana cikin motar sa yana tafiya ba zai iya bude bakin sa yayi wa annabi salati ba saboda sabo ya riga ya rana ala qulubihim ma kanu yaksubun to shine hirmanu ta kalura akwai wanda Allah yakan datar da su malam ya hore musu sallar dare ya hore musu azumin nafila ya hore musu karanta alqur'ani ya hore musu in sun shiga damuwa sukan iya tsayawa su yi kuka su gaya wa Allah akwai wanda wallahi baya iya yi kai yayi ba zai iya yi ba ya so yayi din sai abun ya gagare shi to wannan yana cikin dalilai na musibar saban Allah ga jimke zuciyar mutum a rufe ta kirif ya kasa gane daidai sabani da wato rashin jituwa a tsakanin al'umma sabon Allah yake kawo shi manzo Allah yana cewa walladhi nafsu muhammadin bi yadihi ma tawaddas nayni fa furriqa bainahuma illa bi dhanbin yuhdithuhu ahduhuma mutum biyu ba za su taba yin soyayya da kaunar juna ba amma suna kaunan nan sai a zo wani dalili ya raba tsakanin su billahi alazim ba abin da yake kawo wannan sai zunubi da suke aikatawa sai kaga wani da wani amini ne amma sun zo suna uwaka ubanka me dalili saboda sabon Allah da ɗayan su ya aikata sai a raba tsakanin masoya gaba tsakanin ɗa da uba gaba tsakanin yaro da mai gidansa kiyayya tsakanin mata da mijinta wane ne gashi nan fitintinu ba gashi kuna gani ba mutum yana kwanciya da matarsa lamba wan ɗinsa a rayuwa ta ɗauki makami ta kashe shi kuna mamaki annabi ya ce matuƙar mutane guda biyu suna ƙaunar juna sai kaga an raba tsakanin su to dalilin raba tsakanin su nan bi dhanbin yuhdithu ahaduhuma zunubi ne da ɗayan su ya aikata ba ma wai duka ba ba gashi muna gani ba mutum yana jiran Allah kashe uban sa ya ci gado burin sa uban sa ya mutu ya ci gado annan kasan ake ba mu labari wani bawan Allah rashin lafiya ya kama shi yana da arziki a sayar da kadara kaza miliyan kaza a tafi India aje a nemo magani ya ki warkewa a tafi Dubai aje a nemo magani ya ki warkewa an je Saudi Germany an je an dawo ya ki warkewa an tafi Misra ya ki warkewa wallahi alazimu malam ƴaƴansa ne suka yi miti suka ce kai tsohon nan umman mu ta kawo masa burki ba sai ya sai da duk kadarori ne ya tafi neman magani shi bai san kaddara ba bai san kaddara ba bai san dole mutuwa zai yi ba wallahi ƴaƴansa malam suka ce ya kamata fa a san yadda za a hana baba sai da wannan kadara saboda sai a sa kadara guda naira miliyan 50 sai ya dauki ɗaya daga cikin matansa da ƴan rakiya a tafi su je zubbun kadda kuɗin sai ya dawo tsoho yana ta neman magani ko ya warke dan ƙara nisan kwana ƴaƴa kuma suna lissafin mai gado haka rayuwar take kaga wannan baya son uban shi wulakantar bawa yakan tozanta ya wulakanta a gaban Allah
saboda zunubin da yake aikata sannan kuma ya wulakanta a idan mutane. Malamai suka ce duk mai sabon Allah wanda ya maida zunubi shine aikin sa, to bai da kima a idan mutane. Wallahi sai dai su ga kiman saboda kudin shi, ko su ga kiman sa suna jin tsoron sa, mulkin sa da sarautar sa, ko saboda dukiyar sa, ko saboda wani abun sa, amma ba wai har a zuciyar su suna son sa ba. Ba yanda za a yi wanda yake cikin zunubi yana saba wa Allah ya ji ya samu kauna a cikin zukatan mutane, sai dai kauna ƙarya. Ai ihu a gabanka a ce ana son ka, amma in ka kauce su sa diga su yi ta tsare ka, saboda kai ma baka bi ubangijinka ba. Wallahi gidanka sai ya gagare ka, gidanka ba za ka iya sarrafa shi ba Allah idan ka ɗebi zunubi a gabanka. Me yakin sarrafan ka ce ayi ba za a yi ba, ko a bika da bita da kulle, ko a ci mutuncinka a bayan idanka, ko a yi maka abin da zai hana ka bacci, duk ba gashi yana faruwa ba. Ra'aitu adh-dhunuba tumitu al-quluba wa qad yurisu adh-dhulla idmanuha. Wani yace ni naga zunubi tabbas yana kashe zuciyar dan adam, kuma dawwama da aikata zunubi yakan kawo mutun kaskanci da tozarta a rayuwarsa. Abu na farko riba, daga cikin manyan zunuban da suke damuna, suke damun al'ummata, akwai riba. Asalin kalmar riba a lugar larabci da ma islahi na malamai suka ce an yi ittifaki, az-ziyada, samar da ƙari, ƙara wani abu. Akan ce raba shay'u idza zada, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yamhaqullahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Me wa yurbi ar-riba wa yurbi wa yazidu, ƙara abu, wa yurbi as-sadaqat. Allah yana jimke, yana danne albarkar dukiya ta riba, sadaka kuma yana kayar da ci da ita gaba. Fa akhadahum akhzatan rabiya, Allah ce akhzatan ya musu kamu rabiya. Rabiya ana nufin mai kari, wannan literal meaning na kalmar riba kenan. Kamar yadda Allah ce an takuna ummatun hiya arba min umma, duk ana nufin az-ziyada ne, ai aksaru fil mali wal adadi. Yazo a cikin sunna manzon Allah yana cewa wa'imullah ma kunna, kamar yadda sahabbai suka ruwaito kai wa'imullah suna tare da annabi, ma kunna na akhudhu min luqmatin illa raba min asfaliha akthara minha. Kalmar raba din ce ta dame ni, babu loma da zamu dauka muna ci a wannan lokacin, face ta kasanta sai an samu ƙari, shine kalmar ar-riba. To a istilahi na malamai in an ce riba ana nufin wato az-ziyadatu al-mashruta aw al-muta'arafu 'alayha fi mubadalati kulli ribawiyyin bi jinsihi. Shar'anta wani ƙari da za a yi akan wato wani canji na kuɗi ko kuma na saye da sayarwa, yanda mutum zai ƙara da sharadi saboda jinkirin da ya bai biya wannan kuɗi ba. Wanda zan zo in buga misali da zai fito fili, hukuncin riba da kuma hukuncin wato ƙarshen mai aikata shi. Malamai suka ce na farko dai ku gane ar-riba min akbaril kaba'iri, riba din nan da muke mu'amala da ita a bankunanmu, riba da muke mu'amala da ita a kasuwanninmu, riba da muke mu'amala da su a cikin gidajenmu. Yau har matan aure suna ba da riba, matar aure dan uwanta zai ba ta jarin naira 100,000 sai ta rinka raba bashin 3,000, ƙarshen wata a biya ta 3,500, duk yanzu ana yi. Ai ku dole kun ga bala'i ya same mu. Malamai suka ce min akbaril kaba'iri wa min akbaril dunubi wa min asbabil halaki. Riba yana cikin mafi girman zunubi, kuma yana cikin sababin halaka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi ishtanibus sab'al mubiqat, zan kawo shi nan gaba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa al-muraba harkar riba, mu'amala da riba, ya ummata Muhammad sallallahu alaihi wa sallam qala shaykhul islam al-muraba haramun bil kitabi wa sunna. Mu'amala da riba haramun ne da alqur'ani da sunna annabi, wal ijma yace wa qalla'ana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alaihi. Annabi ya yi tsinuwa akai, daman alamar da ake gane kaba'il zunubi duk zunubin da Allah ya tsinuwa akai, duk zunubin da annabi ya tsinuwa akai, duk zunubin da aka ce mai shi zai shiga wuta, to shine kaba'irud dunubi. Riba tana da cikin dalilan mahqul barakati, kwashe albarka. In ji Qur'ani
yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah yana kwashe albarkar arziki ko dukiya ko kudin mutum amma wa yurbi sadaqa cikin suratul baqara. Shi yasa zakai tayi kana samun kudi amma ba albarka a ciki. Allah ya jarrabe ka ga dukiyar kana da ita ciwo kawai da za a hada ka da ita sai ya hana ka jin hada ka da shi sai ya hana ka jin dadi. Mutum ya mallaki komai Allah Allah ya jarrabe shi da ciwon da zai hana shi kwanciyar hankali. A dora maka ciwon da ba za ka ci abincin da kowa yake ci ba. A dora maka ciwon da ka kaurace wa iyalinka ana kallo kuna aure amma babu alakar aure tsakaninka. A dora maka ciwon da baka isa ka je wani wuri ba. A dora maka ciwon da baka isa ka sha kaza ba. A dora maka gashi nan dai muna gani dare da rana. Ka kasa jin dadin dukiyar. Ka hawo mota mai tsada amma baka jin dadi. Ka saka riga mai tsada amma baka jin dadi. Ka kasa ina sa'ada din take ina jin dadin yake. Ka kasa ganewa. Ka tafi gona ka dauka cewa zuwa gona ne ake jin dadi sai ka je gonan kukan tsuntsaye ya dame ka dawo gida. Ka kasa jin dadi. Kuma a hana ka tashi kai kiyamul laili da daddare kai munajati da ubangiji. Wallahi ba za ka iya yi ba. Saboda ba albarka. Malamai suka ce ahlur riba masu aikata riba suna cikin wanda suka zalunci kawukansu. Masu aika mu'amala da riba sukan zalunci bayin Allah. Sukan zalunci environment min shama da suke rayuwa. Allah ya ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuna wala tuzlamun. Allah ya haramta riba saboda akwai cutarwa ta mabukata da kuma cutarwa ta al'ummar da ake rayuwa da su. Allah ya hada zunubin riba girman sa ya hada shi da shirka ya hada ta da kisan kai ya hada riba da sihiri ya hada riba da zina ya hada riba da qasful muhsanat a cikin wannan hadisi na ishanibus sab' al mubiqat. Maciyin riba zai tashi a mummunan halitta ranar tashi alkiyama. Allah ya ce alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-massi ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. ما سكر الربا ذا ستاشي كمر ينقويا يتخبطه الشيطان من المس يند كسان تنقويا يا شاقويا ينا بجي بجي ينا تنشا تنشا ينا ماكي ماكي جكين سينا روا هكا ما سكر الربا ذا ستاشي أقبان الله رانا تاشي على القيامة إنجي قرآن kuma duk mai aikata shi aka ce baya cikin almuttaqin. Qur'ani yace ittaqullah ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ku ji tsoron Allah ku bar mu'amala da riba abin da ya saura na mu'amalar riba in dai har ku mu'mine ne. Hukuncin riba a musulunci haramun ne kamar yadda Allah ya faɗa wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Kuma Allah yace idan kun tuba Allah zai yafe muku. Fa in tubtum wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamun. Allah ya ce alladhina ya'kuluna ar-riba mun fada maciya riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu ar-riba ad'afan mudha'afa. Kada ku rinka cin riba ninki ninki ku ci kuninka gidanka mu'amalar karba aikin karba harkar karba motarka da kudin riba gidanka da kudin riba abincin da kake ciyar da iyalinka da kudin riba rigar karba numfashinka ma riba komai riba kawai rayuwar karba. Asalin ita riban nan kun san daga ina samu asali? Daga Yahudawa ne. Yahudawa ne a da in za su bayar da ranci sai su ce duk wanda ba ba Yahude ba in mun bashi kudi in zai kawo mana da zai dawo mana kudi sai mun mai kari. Amma a tsakaninmu ba ma yin ƙari. Wannan shine asalin harkar riba din nan. Shi yasa manzon Allah ya kazamtar da mu'amalar da riba. Hadisin Samura ibn Jundub hadisi ingantacce riwayar Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Buyu' ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cewa an nuna mu a mafarki na ga wasu mutane guda biyu suka zo mun suka fitar da ni suka kai ni wani wuri. Akhrajani ila ardin muqaddasa. Muka tafi muka yi ta tafiya muka je wannan wuri mai tsarki sai suka kai ni wani kogi na jini. Subhanallah. Kogi na jini. Yace sai na ga wani mutum a tsaye a tsakiyar kogin.
sai naga wani mutum da duwatsu a hannunsa wannan da yake cikin kogin a mafarki sai aka nuna mun in ya juyo haka to wanda yake da duwatsun sai ya dauki dutse sai ya jefe shi da shi yana jifansa sai ya bude baki duk girman dutsen sai ya wuce cikin bakin yana kokarin fitowa daga kogin jinin idan aka jefe shi dutsen nan ya buge shi sai ya dada nutsewa yana linkaya a cikin wannan kogin jinin sai ya dada komawa baya inda ya taho yace sai ya dada fitowa sai a dada daukan dutsen nan a jefe shi ya lankwame wannan dutsen sai ya ta linkaya dutsen sai ya mai da shi inda yazo yana ta kokarin ya fito daga cikin wannan kogin jini ana jifansa an masa rauni ya kasa fitowa manzo Allah ya ce waye wannan ne wanda na gani sai mala'iku suka ce ai wannan maciyar riba ne a duniya hadisin yana cikin sahih al-bukhari wallahi mu tausaya akan wallahi kaga wannan duniya da kake ganinta wannan duniyar wannan duniyar wallahi idan baka yi taka tsantsan ka tsarkake hanyar cinka da shanka ba wallahi za ta kai ka tabaru akwai riwaya da Abu Huraira ya ruwaito hadisin ishani bus sab'al mubiqat annabi ya irko zunubai masu halakarwa ku ji su a gurguje shirka da Allah halaka ne sihiri da tsafi halaka ne shi ma da na so ne magana akan harkar sihirin nan ba lokaci ne dan ana cin kasuwa akan harkar sihirin nan fiye da yanda kake tsammani akwai mutanen da a zahiri ana ganin su kamar na Allah ne amma matsafa ne sosai dan yanzu masu super addini da sunan addini ma sai ga mutun da sunan addu'a addu'a tsafi tsafi ahlus sunna masihirci masihirci ka kasa gane mutun me yake yi saboda ana samu idan mutun yazo da in zakai mai sihiri zaka samu saboda duk abin da ka yanka masa zai baka bai yadda da salatin annabi na masallaci ba kisan kai halaka ne sai dai da haki cin riba cin dukiyar maraya juya baya ranar yaki kazafi wa matan kirki musanatul ghafilat ku duba duk wannan tarkacen zanuban aka hada su da riba manzo Allah ya faɗa hadisin da Imam Muslim ya ruwaito yace akilur riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi da maciyir riba da wanda aka ciyar da shi da mai rubutu akan riba da masu shaida dukka baki ɗin su yace humsawa hadisin Imam Muslim Allah ya zargi Yahudawa saboda suna aikata riba me yasa musulmi za su zo suna aikatawa koyi ne da Yahudu فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا الله يقول وأخذهم الربا وقد نهوا عنه سبوا ريكو ده تشي ربا ده سكي كما من هناسو إن جاء الله حافظ ابن كثير يقول الله يا هناس تشي ربا فتناولوه وأخذوه يهودوا الله يقول كركو تشي ربا سكي دوكي ربا سكي مؤاملة ده شي سكي والله دبارا suke ta kawo shubuhohi daban-daban ga sunan muna gani hanyoyi daban-daban na kasuwanci wancan shiga internet ka tura kaza in ka kai mutum biyar mutane su je su ta dauko nau'i na business na samun kudi wai kana kwanci a gidanka kawai wai kana kallo wai wai kudi yana ta karuwa ta yaya za a zo a yada shi ba za a tuntubi malamai ba ba akwai malamai ba mun faɗa mun yi bayani duk wani wanda yake so musulmi ya kawo wani business anan wani business da zai yi shi to lalle ya nemi malamai su bashi fatawa ya sa masa halal business ba kuɗi kake nema ba ka nemi gogaggun malamai masu tsoron Allah ka ba su miliyoyin kuɗi su maka research akan ingancin kasuwancinka ka buga da sunansu da fatawarsu a ce wannan business din halal ne amma mutane ba su tambayi malamai ba sai mutum ya shiga zuba kudinsa sai kuma daga baya a zo ana fatawa ana tambayi malamai hukuncin kaza ai ni ne na kai kaza na ba da kudi na kaza ga sunan businesses ba lokaci da na ta buga muku misalansu kuma galibin su haram ne saboda malamai ba su da kima ba a kimanta ilimin addini ba da an kimanta shi da za a tambaya duk abin da yake da muhimmanci a gurinka ai kana so ai maka research
ai maka bincike yaya kana rayuwa da al'ummar da take tana rayuwa akan alqur'ani da sunna ka kawo mata wani abin da ba tare da ya samu goyen bayan qur'ani da sunna ba saboda kawai mu maganin talauci mutum yana zaune kawai yaje ta danna miliyoyi gashi nan ana tai yanzu akar makallahu wallahi mala ake ga mu a Kano akwai wata unguwa yara malami suke babura suke ta saya da motoci da filaye yaro ɗaya an samu yana da layi layi saboda yana shiga internet a bashi kuɗi bashi naira 20,000 dubu kaza yaro ɗaya sai ga yana da layin waya guda 40,000 wallahi ina ga muku ina da rubutu akan wannan abin masu yin suka zo suka same suke ga mu yaya yaya malam yaro baya komai yana zaune kawai sai ga yana canja riga saboda ya shiga wannan harkar ta internet an shiga bankuna an karbo kuɗi zaka biya kaza za a ba kaza layin waya 40,000 fa ni ne hudu ba ne wa'azi nake cewa mutane suna tara layuka suna tara layi 200-300 malam wani yace malam 40,000 ne 50,000 suna zaune a gida malam suna ci kuma yayan mu ne harka ce ta jahiliya Imam Nawawi Allah masa rahama yayi bayani yake cewa malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan haramcin riba duka gaba ɗaya haka ya fada ajma'ul ulama ala tahrimir riba yanzu ina so ku gane wani abu guda idan mun fahimci wannan dan Allah yanzu a Najeriya bai kamata musulmin Najeriya mu yi wa kanmu kiyamul layli mu taimaki kanmu ba a tsari na gwamnati mun sani cewa central bank akwai interventions da yawa da take bayarwa kudade da ake bawa don taimakon yan kasa kudin noma kudin kiwo kudin businesses harkar kasuwanci da wanda gwamnatin tarayya take bayarwa da wanda wasu kasashe suke turo tallafi a bawa mutane yanzu yawan mu musulmi a Najeriya bai kamata gwamnati ta yi mana wani tsarin da za a kubutar mu daga wannan bala'in ba shi yasa ina so na ga muku wallahi mafi rinjayen kudin da federal government take sakewa take bayarwa na wannan abun wallahi musulmi ba sa cin moriyar sa akwai wanda sun fi ni ilimi akan wannan abun a cikin ku ko kun sani saboda da kaje zaga akwai ruwa a ciki yaya da wannan ayoyin da wannan hadisan zaka je karbo wannan kudin ba zaka iya ba malam wasu sun yi kudi saboda su ba haramun bane a wajen su yanzu ba za a iya mana wani tsarin da za a ba mu kudin nan mu biya ba tare da an dora mana kudin ruwa ba yanzu chairman local government yaje sayo babura guda 2,000-3,000 zai raba wa talakawa wanda suka masa campaign suka masa kaza a sayo babur naira 60,000 a zo a raba mutane shi naira 170,000 malam an talauta mutane yanzu a Najeriya ba mu da yancin da za a yi manyan mu ba za su taimaka mana ba ba za ku yi rubutu ba za ku yi wani tsari ba yanzu duba irin mortgage da bank da ake bayarwa kuɗi bankin da ake bawa mutane gidaje hanya ce fatan ka mallaki gida amma yaya za ka mallaki gidan mu addininmu ya bamu ka'ida to ko babu komai ai mana tsarin da za mu kubuta daga wannan bala'in yaya za a nuna bambanci wasu bangare ne na 'yan ƙasar suke amfanuwa da dukiyar ƙasar ban sani ba amma making sense abinda nake faɗa daidai ne ko kuskure ne ni ina ganin kamar wasu mutane ne su suke ta cin moriyar arzikin mu kuma saboda muna sallah laifinmu muna sallah mu musulmi ne ba mu da rabo a ciki yaya za a yi ka san da wannan ka je ka sa hannu ka karɓi wannan kuɗin so muna kira da babban murya duk wanda Allah ya sa yake da dama dan Allah a shiga a fita a yi rubutu in an ce wannan tsarin musulunci ne to tsarin arna nawa ake yi kuma muke bi tsarin kafirci guda 2,000 muke yi fa iyaka kuma yanzu laifi ne taki sai a je a siyo taki taki duka a siyo shi bai fi naira 5,000 ba a zo a ba wa talaka shi naira 20,000 saboda kawai ba zai iya biya ba sai da kaka'a malam wasu sun yi arziki ana karɓar wala mutum ɗaya sai samu naira 500,000 malam ga ƙasar noma muna da ita ga dajin muna da shi ga ƙatti masu aikin muna da shi in aka baka naira 500,000 aka ce kai noma wallahi duk wannan harkar yunwan da talaucin da ake ciki wallahi sai mun kore ta wallahi muna da ƙasar da zamu noma shinkafar da zamu ci a Najeriya har mu fitar da ita waje muna da ƙasar da zamu noma masara da alkama da zamu ci har mu fitar da ita a ƙasar waje amma yanzu muna nan muna zaune sai dai a sayo mana alkama daga America a kawo mana ita ga daji ga ruwa
wani dan China aka zo da shi mallam wani dan abokin businessman dinsa ya taho da shi suna zagaya a Nigeria sai dan China sai ya fashe da kuka mallam ya ga daji ya ganin ka ba amfanuwa da shi ya ga ruwa yace yanzu dinnan ba amfani da shi yace to ya za a yi yace ga kudi a Nigeria kamar me to ya za kai kai noman duniya yanzu da an ci gaba mechanized farming ake yi ba sai ka sun ku ya kan abun nan ba to ga dukiyar da za a bayar amma mu'amala da riba harkar riba da take ciki ta hana mu karba so muna kai kuka a taimake mu a yayi mana wannan musibar wani abu ne na ilimi wanda suka fi ni sani sun sani amma yana mana ciwo kullun malamai masu waji sai an yi fatawa mallam ana bada kudin kaza federal government tana bada kudin kaza amma kuma akwai kaza percent na ruwa mallam ana bada kudin kaza zamu karba ko ba zamu karba ba yaya za a yi kuma alhali muna da komai da wuga da namu a hannunmu amma ba zamu gyara ba kuma zamu iya gyarawa abu na biyu ya ku yan uwana daga cikin barna ita ce zina zina ita ma haramun ne malamai suka ce zina ita ce wat'ul mar'ati min ghairi aqdin shar'i ataki mace a sadu da mace ba tare da wato daura aure na shari'a ba wasu malaman suka ce wa bi ghairi shubahatin kuma ba tare da shubaha ba duk wanda ya kusanci mace ba tare da aure na shari'a ba kuma ba tare da wata shubaha ba to yayi abin da ake ce da shi zina kuma ba tare da izini na shari'a ba kamar a ce bayi menene shubaha na'am mutum yake yazo ya je kusanci mace ta hanyar shubaha ana fada cewa akwai wani bawan Allah wata rana a gidansa matarsa ta yi baki sai ta kai bakuwar shimfidar mai gidanta ta kwanta kuma yar uwarta ce bakuwar Allah da hikima irin tasa subhanallahi alazim na farko dai ka duba shiriri ta da rashin tsari irin na matar bahaushe ba fulatani ki bakuwa ki kaita dakin mai gidanki ko ki bakuwa ki kwantar da ita a gadanki haka suke yi mana baka da yanci a gidanka in ba ka saka doka ba saboda bata je makaranta ba bata san addini ba mallan ya akai dare yayi yazo ya dauka matarsa ne kurin yaje shiga kurin yaje ta saduwa da ita wai ita ma wai tana bacci wai bata sani ba wai wai dauka ta yi wai inna lillahi wa ni wannan fatawar sai na rasa ma niyya zan yi in ba da ita wallahi nace yanzu wannan abun zai yi shi ya shiga ya je wai da daddare ne wai bai bincika ba kawai ya dauka matarsa ce ita kuma wai tana cikin gagarar bacci wai sai ta dauka ai kamar irin a gidan mijinta take wai kamar mijinta ne wai sai da aka tashi da safe sai ya gaba ita bane ita ma sai ta gaba shi bane sai aka fashe da kuka sai aka dawo wajen mallam fatawa kai Allah dai sauyi to malamai sun ce in shubaha ne ta tabbata akan kuskure ne yana iya faruwa kuskure na biyu shine akwai mutumin da aka samu ya auri yarsa shi ma shubaha ne me ya faru irin mutanen ne masu aure suke yayi aure yayi aure a wancan garin ya ƙara gaba ya tafi ya sake ta ya tafi wata duniyar Allah da hikima irin tasa har yan nan tasa ta girma ta tafi wani garin inda yake yaya aka yi juyin juyi hali ya aka yi a kewaye kewayen su zagaye zagayen sa tana tallan fura ne ko tallan shiga ma da wake ko me ya ganta kawai yace yana son ta not knowing that cewa yarsa ce insha Allah ya aure ta saboda kuna yin aure ba ku bincike yayi ai yanzu an ce duk wanda kaga ana binciken sa to bai da wake ne duk mai abun hannunsa ba a bincike wata uwar yarinya ce ta gaya mata ce mallam kai dai ku ta wa'azi wake magana bincike in ma suke yazo maka ai ba ka bincike subhanallah kaga da an bincika an gano ina asalin sa waye kaza waye kaza waye shi ma bai bincike da bai dawo da bincika ba rayuwar bariki ya aure ta ya akai an dauki shekaru sai ta ce ita fitna so za ta je gida asalin iyayenta a kaza ne yace a ai ku shi ma dan asalin kaza ne to a wace unguwa kike sai ce unguwar kaza ce a ashe unguwar mu daya tace wallahi wajen daidai ina ai unguwar kaza ma yace a to yace kai mu je dai gidan nan
ya dauke ta ya kai ta tana masa kwatance kwatance sai da ta kai shi har cikin gidansu wallahi alazim malam da aka zo an dauka yarsa ce ya dauko ta ya kawo ta ana murna sai ce matarsa ce fa sai aka fashe da kuka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alaji ya auro yarsa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alaji ya auro yarsa da guzurinta da komai da zagege da ya taho mata shi to kaga wannan wat'u shubhatin ne ya sadu da ita amma a babin me shubha ba za a ci ya izina ba akwai misalai da yawa babu lokaci dan yanzu wannan zai kawo mun farmaki ina kula da shi dalilan da yasa ake yin zina sune kamar haka annazru kallo duk wanda yake so Allah ya kubutar da shi daga zina to yi kokari ya kiyaye idansa da kallon abin da bai kamata ba duk wanda kuwa ya bude wa kansa wato kofar ya ga duk abin da idansa yake so to ya bude wa kansa kofar sharri kun ga wannan wayoyin wallahi alazim in mutun yayi wasa wannan ita za ta kai shi jahannama wannan abar kun ga ni'ima ce ko kuma wani abu ne zaka yi daga kai sai ubangiji mala ana masallacin juma'a ana huduba mutun zai kewaye haka yana bude hotuna yana kallo liman yana ta ihu yana itaqullah ya ayyuhan nas shi kuma nan yana dubo na malam ba abinda ba a yi da wannan abin ba abinda ba a yi duk abinda kake so zaka gani na banza a cikin nan to gashi arzikinka zai halakar da kai da kallon mace a titi da kallanta a cikin waya wallahi duk wasu dai uban su daya wallahi haramun ne gashi nan kullun yanzu duk wani abu yahuda sun kammala da mu duk wani abu in abu ma kake so ka shiga gani sai an turo maka tsiraicin mace kuma kai namiji ne lafiyayye kana da sha'awa dole ka gani kai sha'awa zuyina linnasi hubbu shahawati sai Allah ya fara minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harf yace zalika mata'u al hayat ad dunya wallahu indahu husnul ma'ab da aka ce an samu nan sha'awa me aka fara ambata mace to da mutum yazo sai kongirin abun kallo yana kallo halak malak mutum ya bude idansa a gidansa da ƴaƴansa yana kallo ana bayyana tsareci namiji yana rungumar mace a gaban ƴaƴanka da jikokinka kana kallo alaji wallahi inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula abinda kunnanka yaji wallahi sai an tambaye ka abinda idanka ya gane maka wallahi sai an tambaye ka abinda zuciyarka ta kulle maka ka aikata sai an tambaye ka ka rage wa kanka nauyi tun yanzu ka fara hada kayanka bincike ba yi da dadi ko na duniya ne ballantana na lahira za a zo da sikelai da mizanai ranar tashin alkiyama na auna aikin bayi wa nadu almawazin bil qist liyawm alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibi Allah ya ce za mu zo da sikelai za a auna sikelai sikeli yanda ka san na auna auduga ko na auna aiki ko airport da ku tafiya ba sai kun je an auna kayan ku ba duk wanda ya samu access lodge ba yana da matsala ba to haka a lahira ma akwai masu access na zalimi mala'iku za su zo su tsaya su ce ku bilai a wata riwaya aka ce zunubin za a debo a auna a wata riwaya aka ce a shi din ne mutumin za a mai da shi sai a auna shi ko ladansa ko zunubinsa Allah ce ba za a zalunci wata rai da komai ba kuma yace wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha inda abun ya kai kwayar komayya ne saboda karanci wallahi alazim sai mun zo da shiran tashin kiyama to mu yi kokari mu kiyaye ganin mu قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم كو مسلمين قرآن ياتي أغايا موكو كوكيا يغننكو والله تلبشن دكجة كلو أجدنك أنا ابن كباشي سيكا كياي دولي سيكا تاتي مي زم دولي كغني والله ويو هند كوكي بودا والله سي الله تنبيكو كوكيا يفرزو جنكو Allah ce shi ya fitar ki gare ku wa kullil mu'minati suma mata yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna har zuwa karshe suma su kiyaye ganin su
bari ku ji wata kisa da ibn al-jawzi ya kawo wata rana annabi isa alayhi salam ya tashi yana roƙon ruwa sai ya ce wa mutanen wurin sa ku ji mutanen dama na yace duk wanda ya san me sabon Allah ne ya bar gurin nan za mu yi addu'a ya bar wurin nan dan muna so mu roki Allah da abubuwa masu tsarki kamar yadda a Makka wata ran da ɗakin Kaaba ya rushe za a dada jaddada ginin sa wuri shahada kan suka ce duk wanda ya san kudin haram yake da shi to kare ka wannan masallacin ka duba ba musulmi ba amma sun san sai takatsan dan akai abin da za su ce yace to kowa ya bar gurin nan wanda yake yana yana da laifi mallan duk suka tattafi sai ga wani mutum guda daya mai ido daya shi bai bar wurin ba annabi isa yake shi da shi malaka la ta'tazil me yasa baka bar nan ba kai baka da laifi yace ya ruha Allah ya ruhin ubangiji yace a iya sani na ni tunda nake a iya sani na fa ban taba sabawa Allah bane Allahu akbar nan ba mamaki imamu zahabi ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce hatta mallan wato annabi wato wannan sahabi Usman ibn Affan wata rana yake cewa sabi yace wallahi ban taba ƙarya ba ko a jahiliya ballatar a cikin musulunci Usman bin Affan yace wallahi ban taba yin ƙarya ba yanzu kai ka isa ka faɗa wannan magana to wannan shine zai nuna maka daraja da matsayin sahabbai da kiman su sai wani kazami kazantacce dan kazama yazo yana zagin waɗannan mutanen Allahu akbar mutun ya iya bude baki yace Usman dan mutane yace wallahi ban taba yi ba yace tunda nayi wa manzon Allah mubaya da hannuna na dama ban taba taba al'aurata da hannun dama na ban taba yi ba mallan a cikin salaf akwai wanda yace bai taba ganin al'aurarsa ba tunda ya bar yarinta bai gaban sa bai taba gani ba bai taba yin wanka tsirara ba yace ina jin kunyar Allah in kwabe kaya na zikitar yace ba zan yi ba tsarki sai dai ya taba amma wallahi ya ga al'aurarsa kunya baya iya kalli al'aurarsa mu yau lalacewar mu ta kai mutum zai iya daukan hoton al'aurarsa ya aika wa mace mace ta dauko nata ta aika masa wallahi a cikin wannan abuwan ana yi ina ta muku lodi dan ku gane dalilin da yasa muka fada cikin musibin da muka fada ya baka tafi ba ya naga idan ka daya inji annabi isa sai ce abin da ya faru wato wata rana ne ina juyawa haka an ghairi qasd ba tare da ina nufi ba kawai sai naga wata mace naga diddigenta kafanta na gani diddigen kafar mace na gani ina juyawa haka unexpected kawai sai naga diddigen mace yace da na koma gida sai na dauki karfi da matsayi fata sai na tsiyaye idan gaba daya wannan idan da ya ga diddigen mace yace shi yasa ka ganni da ido daya kafar mace kurin ya gani ba tare da nufi ba to ina ga mu wanda mutun zai zo ya zauna ma a wurin aikin sa ma gaba da gaba matar wani ne za ta caba uban kwalliya ta cire kirjinta ta cire komai na ta kana hira da ita kullun baka iya istighfari 100 kuma a rana a mota sai kaga mace television kana kallo sai kaga mace a wayarka sai kaga mace a gurin aiki sai kaga tsiraici a ina ne sai kaga tsiraici yanzu ba mu da bukatar istighfari to shi yasa annabi dan mu samu compensation na wannan zanubin to mu yawaita yin istighfari yace istighfari yana cinye zanubin dan adam kamar yadda wuta take cin auduga wannan mutumin yace wa annabi isa yace wallahi in dayan ma ta kara gani billahi alazim in dayan ta kara gani sai na tsiyaye dayan ma salafus salih ana fada cikin magabata akwai mutumin da yaya akai ko kasuwa shiga ko menene tsautsayi yasa hannunsa wannan sai je taba wata mace da ba ta saba ka san da yazo me gatari yasa ya sare hannun wai shi ya yadda yayi wa kansa wannan azabar akan Allah ya masa azaba a kiyama wai ko Allah ya daga masa kafa duk da wannan fa ba daidai bane haka din da suka yi ba daidai bane amma wara da takatsantsan din su ka ji wannan ibn al-qayyim yayi bayani Allah ya masa rahama yace zina mummunan abu ne an hada zina da shirka an hada zina da luwadi an hada zina da ainihin wato as-sariqa sata ya ayyuhalladhina amanu
kaga da aka zo aka yi maganar mushrikai sai aka ce kazanta ko innamal mushrikuuna najasun ko masu luwadi Allah ya ce walutan atayna hukman wa ilman wa najaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'itha ko aka ce luwadi khabith ne mummunan abu ne kazanta ne innahum kanu qauma sawin fasiqin akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatataharun masu luwadi suka gayawa wai mutanen su a cire mutanen annabi lutu saboda mutane ne su suna nuna su masu tsarki ne kaga su da kansu sun tabbatar su kazamai ne ko to haka zina ita ma Allah ya ce alkhabisatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayyibatu littayyibina wattayyibuna littayyibati so ya ku yan uwana ku sani cewa kazanta ce mummuna abu ne imamu zahabi yace annazaratu bi shahwatin ila almar'a wal'amradu zina bari ku ji wata magana ita ma mai ban mamaki su da dan tsabar a kiyaye harkar gani da kuma harkar zina daidai da mutun namiji irin shagiri din nan kaga mutun fari tas ko ka ganshi da kyakkyawar halitta bai da gemu bai da gashin baki sifar sa kaman ta mace to malamai suka ce kaman yanda zaka ga mace ka aikata haram to shi ma wannan kallon sa haramun ne kaga an gamu da aiki fa akwai fa matsala al-amrad akwai mutane da zaka ga Allah musu halitta kaman ta mace idan ya saka dan kwali zaka ce mace ne to waɗannan malamai suke bayani cikin su akwai imamu zabi ke banta da shi haramun ne wai din tsabar kada ka shiga cikin harkar zina balaga salihuna fil i'radi anil murdani salihai na kware sun yi mubalaga wajen nuna cewa mu ne sanci masu ainihin wato wannan sifa din to yau me yasa ne wannan maudu'i yau zan malam ta zama ruwan dare sai wanda Allah ya kubutar a banzan bazara ta hanyar wayan nan ana yin zina kwanan nan wata mata ta bugo mun waya tana kuka tana cewa a taimake ta da fatawa ta hanyar layin waya din nan wannan waya da ake chatin wani ya yaudare ta yazo har ɗakin mijinta yayi zina da ita mai gidanta bai sani ba yana can yana ta fama saboda ai ya ce a bata dama ita ma kun ga wannan wayar wallahi alazimu idan ba ku sa ido akan su ba wallahi matan ku za su muku ta'adi na fitar hankali malai ta kashi aure ta lalata zamantakewa ta koyawa wanda bai san abun ba abun saboda a ciki ba abun da ba za ka gani ba kulla alaka da mutanen banza yau ta kai ga baka da garanti yarinya budurwa sai an je an yi gwaji akwai garirrikan da sai an yi gwaji sai an kai ta an gwada ta a gwada jininta ba ta da ciwo in ba ma rami me magana cewa a kula da rami gaskiya wani yana bada labari wai a wajen aikin sa yace wallahi alazimu shi yana zagin dan uwan sa abokin yace kai banzan batsara karamin dan iska yace ai shi ya lalata mace ta kai 150 malamin makaranta ne akar makalla malami ne na makaranta malan dalibai sukan iya zuwa su bada kansu dan a ciyar da su jarabawa mutum yakan iya neman mace dan ya biya mata wata bukata ta take nema wannan barkate malan kaga babban mutum baya kulawa da matarsa mace ta zo ta same ni take cewa akramakallah tsakanina da mai gidana yau shekara hudu babu ni babu shi nayi kullun kwanan duniya sai nayi wanka nayi kwalliya nayi ado amma bai da lokaci na tace amma wallahi bana iya irga sau nawa nake cire condom a cikin aljihun rigarsa da briefcase din sa idan zai tafiya bai da lokaci na malam abun ya zama barkate wata mata take cewa ni na san mai gidana mazinaci ne kuma Allah ya jarabe mu duk ƴaƴanmu ƴan mata ga sunan kuma gashi da bala'in kishi wai shi a gidansa ba a zance wai ƴarsa ba za ta fita hira ba saboda ya san dan buruntu ne ya san barnar da yayi ai ba zai bari ƴarsa ta fita ba kuma alƙawari ne duk wanda ya zina da wata sai an yi da nasa ko da mahaifiyarka haka malamai suka faɗa ko da kanwarka ko da yarka ko da yarka to duk wanda ya shiga harkar zinace to ya sani cewa wato yana lalata rayuwar iyalinsa ne a baya wallahi ko kana kabari wallahi sai an yi da yayanka yanda ka lalata yar wani to kai ma Allah sai ya kayyada ya lalata yarka mu dawo kan luwadi mugun wasa kenan luwadi din na akar makalla wani zunubi ne wanda yake mara kyau akwai bayanai masu yawa akai
to amma babu lokaci. Allah ya jarrabu masu luwadi a lokacin Annabi Lutu. Na farko dai malamai suka ce a duniya ba a taba yin zunubi mai girma irin luwadi ba sai lokacin mutanen Annabi Lutu. Ya ishe ka sanin hadarin luwadi shine namiji ya nemi dan uwansa namiji. Allah ya kifar da al'umma Annabi Lutu kifar da ita akai aka kifar da ita gabaki daya zuwa suke idan Annabi Lutu ya dawo wata ranar mala'iku sun zo za su halakar da mutanen ya dawo daga gona kamar yadda Imam al-Baghawi yake fada su mala'ika Jibril da suwaye sai suka zo shiga irin ta samari matasa mallan sai mutanen Annabi Lutu suka ce tab yau mun yi baki yau mun samu nama yau mun samu abinci yau mun samu kaza a riwaya aka ce a hanya ya hadu da su ya je gona yana itace annabin Allah yana saran itace a gona sai ya gamu da su suka ce mu bakin ka ne sai ce to yanzu bi na za ku yi ko za mu gama anan sai suka ce mu je gidanka sai ce to ai ne mutane na qauma sau'in fasiqin mutane na mugayen mutane ne fasikai ne mallan halitta Allah ya musu mallan mai kyau ta matasa ashe bala'in ne ya zo musu a riwaya aka ce da suka shiga gidan shi inda yake sai gashi iyalin sa ta yi musu alama cewa mai gida yayi baki su ba sa son yan mata ba sa neman mata sai namiji ya danne namiji alaka da shi suka kewaye gidan Annabi Lutu masu riwaya suka ce kaga mutum bakin sa yana zubar da miyau yana tantan harshe saboda ya ga namiji kyakkyawa ya fito yace da su ya qaumi haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi yace alaysa minkum rajulun rashid ya ku mutane na wadannan baki na ne ga yaya na mata malamai suka ce me ake nufi da yayan sa mata aka ce yana da yaya mata masu yawa ko kuma ƴaƴan al'umman gaba ɗaya a matsayin ƴaƴan sa ne yace hunna atharu lakum su suka fi tsarki gare ku ku je ku auri ƴaƴa mata fattaqullah ku ji tsoron Allah kar ku kunyata ni akan baki na suka ce da shi malana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid ai ba mu da wani haƙƙi akan ƴaƴanka mata ba ma san ƴaƴanka mata kai ka san me muke so ka sake mana su kawai ya shiga damuwa sai mala'iku suka ce da shi kakka damu ka tattara da kai da waɗanda suka yi imani da kai fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafid minkum ahad tattara iyalinka maza ka fitar da su yau za mu halakar da su yace yaushe inji Annabi Lutu suka ce da asubahi za a daina jin duriyar su wannan kasar ta gama mu mala'iku ne na Allah yace har sai an kai asuba inji Annabi Lutu sai suka ce alaysa subuhu bi qarib asuba din ba kusa bane kai daidai ka mana mallan da aka zo halakar wannan hadda matarsa aka halakar saboda harkar luwadi mummunan fahisha amma ya kamata ku sani ita wannan luwadi din wato kungiya ce mai zaman kanta a duniya ta samu matsayi akwai wani research da na gani malamai suna fada a Chicago a 1972 an yi wata seminar an yi wani taro da aka sa masa suna the 1972 Gay Rights Platform 1972 Gay Rights ko gay ko Rights Platform Rights Platform nake so gane wai ambatan yancin su wanda an yi wannan platform din ne dan a samu wato haduwar su masu wannan harka ta luwadi akai wannan taro ga abin da suka faɗa a cikin taron a Chicago akai wannan taron a 1972 shekara nawa yanzu da yawa a ciki an yi rubuce-rubuce an presenting papers hanyoyin da za a ba wa dan adam yanci ya amfana da dan uwansa namiji dan me za a zo ana kashe kuɗi namiji yana zuwa kan mace yana shan wahala a kanta ya gina mata gida ya mata kaza ya mata kaza ga dan uwanka namiji ya tafi kasuwa ka tafi kasuwa ya yadda ka aure shi so su a wajensu daidai ne namiji ya nemi namiji kuma rayuwa ce wacce take mutadila a wajensu amma da a tarihi
a rubutu a research an tabbatar cewa yana daga cikin dabbanci in mutum aka ga namiji yana mai dan uwansa namiji to har zuwa ake akai shi psychiatric amma daga baya saboda biyan bukatar su ta son duniya suka dawo suka canje wannan hukunci suka mai da shi shi yasa ya zama luwadi din nan neman namiji ba wani abu ne na laifi ba haka kuma neman mace and lesbianism lesbians mace ta nemi mace namiji ya nemi namiji mallan yau abin da yake faruwa kenan a cikin gidajen mu da rayuwar mu namiji ya nemi namiji mallan akwai wuraren da offer ba za a baka ba sai an yi luwadi da kai offer ta aiki sai a ce sai an gana da kai wannan fa ina ga ya mu karku dauka da kani ke ga mu kun naga dama sai in fadi gurin ku bani hakuri ko in fada barkata yana nan wani ne aka dauke shi aiki yace shi ma sai yayi sai wanda zai dauka din sai yace a to ni ma wannan kujeran ban hauta ba sai da akai wannan abin da ni wannan duk a kasa ta ake mace ta kama mai gidanta ya debu watanni sama da shida baya kula ta mallan wata ran ta je ta dawo sai ta tarar da shi a falon sa ya kwantar da namiji yana luwadi da shi a filin Allah kwanan nan wani yazo ya same ni yace daga masallaci na tashi a karatu wani mutum ya bi ni a mota ina kan machine yana jimana mallan jimana mallan jimana da Allah jimana ya tsaye da ni me ya faru kawai sai kana mun magana da Allah ku za mu dan gana da kai yace kamar yaya kawai sai mun magana luwadi wani abu ne is rampant haka neman matan nan in ka ga mace tana gudun mai gidanta tana gudun sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta mace mallam bace sai take banta da mace tayi da muku yau a kasar nan akwai shaguna da ake saida al'aura na namiji al'aura na mace kuma akwai matan da kwangila suke a gidan yini suna tallata wannan harka na neman mata wannan wani abu ne sananne wanda duk wannan al'umma ta take to shi yasa ya zamanto mafsada ce babba ibnu al-qayyim shi ma yayi bayani daga ulama us-salaf suka ce Allah bai taba jarraba al'umma da muguwar kabirar zunubi irin harkar luwadi ba wanda yau ga tanan tana yi mala kungiya ce da su mai zaman kanta mai rijista naje wani gari ina yin wa'azi aka turo mun da takarda ta jan kunne ka bi a hankali fa muna da rijista tallatawa ma ake yi ma akan iya fito da zancen ma a ce ana neman wata kasa ma ta tabbatar da wannan namiji a wuri namiji kuma ana yi wai sun ce sun yi research wai an tabbatar cewa namiji a wurin namiji wannan yafi saukin is more economical ba a kashe kuɗi saboda ba sai kai cafa ne ba ba sai kai kaza ba sai kai kaza ba to a dunkule ya ku yan uwana waɗannan su ne kaɗan a gurguje na tsatsallake a gurguje waɗannan zunubai ne guda uku na kawo mana su akwai sauran suna nan da yawa to me yasa muke cikin yanayin da muke ciki ni da ku gaba ɗayan da zan ba ku loudspeaker nan ku yi magana kun san cewa muna cikin wannan abubuwan tsundum muna kira ga kanmu dan Allah mu yi kokari mu jarraba dabbaka musuluncin nan ko yaya alal aqalli ka fi karfin zina alal aqalli ka farka karfin luwadi Allah aqalli ka fi karfin harkar mu'amala da riban nan mu yi kokari mu rage koda baka iya gamawa ga baki ɗaya ba to kai kokari ka rage kar ka mutu kana aikata ɗaya daga cikin waɗannan zunuban dan ka ba irin zunubai ne to sai kuma abin da yake kankare zunubi idan mutum ya laifi me zai kankare masa shi kuma wannan wata magana ce mai zaman kansa mai zaman kanta insha Allah ta'ala in Allah ya kaddara mun saki haduwa za mu yi magana akan su idan na faɗi wani abu da ba a ji daɗi ba dan Allah ya yi mun afuwa na yi ne dan Allah da neman Allah ya gyara mana halin mu da ɗabi'un mu kuma shi wa'azi haka ya gada dole ne mutum ya zo an yi wa'azi ya ji an taba shi kuma fatan mu shine mu yi kokari mu gode tare mu tsira tare amma kazantar da take cikin mu take yaduwa a tsakanin mu da ƴaƴan mu abin ya wuce abin da kuke tsammani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya saka ma mallan da alkhairi to kaman dai da ya faɗa za mu sake biko insha Allah idan dama ya samu a zo ayi mana magana yadda ake kankare zunubi bi iznin da oke shi wai tambayoyi guda uku ko hudu masu muhimmanci malam
kai magana akan mortgage loan to kamar masu developers masu gina gidaje ana ba su kudi ko kuma idan kun gama gidajen nan shin akwai riba a ciki ko babu riba nayi bayanin ta menene riba duk abin da mutum zai yi na harkar kasuwanci yayi wani abu ya gina ya dora wani abu na kudi wannan ba zai zama riba ba abinda nake nufi anan nazo na kashe kudi miliyan 20 a gina wani gida wani property na gina shi akan miliyan 20 sai nace zan sayar da shi naira miliyan 25 ba ta sunan in baka bashi ba wannan halal ne bai da bambanci da ragon da ka saya ka daure ka ciyar da shi ka sa masa kudi ina fata ana fahimta in har na fahimci tambayar sa a yanda na bada ansa a haka na fahimce ta in kuma wani abu ne daban yake nufi to sai an sake yin bayani abinda nake kira akai shine tunda gwamnati tana ba mutane gidaje ma'aikata su mallaki gidaje to me yasa ba za a ba su gidajen nan ba tare da an dora musu wani abu na ruwa ba fi sabilillah kuma za a iya yi tunda dai da niyyar taimako ne ko malamai suna cewa galiban shi ba shi taimako ne ai an yi shi a naira miliyan 20 amma rage wa mutum a matsayin sa na dan kasa ina fatan kuna fahimta in saya ne na gina property na na sayar da shi ba wai da sunan na dauki bashi na baka ba to wannan wani abu ne daban amma in baka bashi naira 100,000 in ce ka biya ni a wata 5 110 ya zama riba kamar yadda malamai suke bayani zamu iya gyarawa wallahi idan mun ga dama zamu iya gyara shi tas baga muna da Islamic banks da muke da su ba aje a samu expert a Malaysia ana yi a ina ne ana yi a kasashen ana yi a Saudiya ana yi a Kuwait ana yi me yasa ba za mu je mu dauko tsarin su mu zo mu yi ba mu ma irin nan mu dauko expert mu sa su yi research su ga yaya za a iya yi ma za a iya sa sunan business ma a samu kuɗi amma ba da sunan wannan interest din ba kuma mu sai yaushe za mu ci gaba ne wai yaushe za mu ci gaba babu ranar ci gaba so ina fatan Allah ya jiyar da wannan zance ya shiga zukatan waɗanda Allah ya ba su dama ya zama mutum ya zama contribution da zai ba wa al'umma shine ya wato ya developing wani concept wanda ya taimaki al'ummarsa yanzu bankunan nan da ake da su wanda yake ana ganin Islamic banks ne non interest bank wanda akwai wanda ba musulmi ba ma suna investing a ciki kuma gashi abin haɓaka yake to shi malam me yasa ba za mu gyara ba Allah ba mu yi kungiya wannan ma ya daganci wannan maganar da kare yanzu ko da yake da turanci yake nuna cewa a kan riba tunda babu sassun Islamic banks a Nigeria kuma most banks na Nigeria are interest based kuma ga shi ba a yi ya average Nigerian zai survive kuma ba daman ka ajiye kudi a gida ni na ganin cewa lalle malamai sun bayani akwai babi na larura saboda ganin yadda most of our banks are interest based din shi yasa aka creating bankuna suna nan hatta conventional banks din akwai wanda suna da Islamic windows ai ko ba ka bane ba to me yasa in ana ganin kadan ne me yasa suka zama kadan me yasa ba ma motivating din su me yasa ba ma patronizing an ce babu na musulunci an samu daya an samu biyu an samu uku amma duk mutane sun tattare kudaden su masu kauri sun kai su wani wuri sun ki su kawo na cikin na musulunci to ya za a yi su ci gaba ya za su kara yawa so anan har yanzu abinda muke faɗa abinda malamai suke faɗa mutum yayi kokari alal kalli ko dan kishin musulunci ya patronizing bankin musulunci nan ko yaya ka taimaka ka sa yayi karfi a dada budewa branches na yadda akwai kuncin wannan amfanin wa'azi daman dan aji zafi ayi zuciya a kirkira me banki me bude banki mutun nawa muke da su za su iya bude bankuna amma ba daya ba ba biyu ba me banki mutun nawa suka bude bankunan da aka yi din ba wani abu bane muna da wadata da zamu iya yin na musulunci
mu je mu dauko kwararru mu biya su kudi su yi mana services mai kyau wanda zamu kubuta a duniyar mu ci halal din mu kuma mu kubuta wajen Allah tabaraka taala. So anan abin da nake faɗa lalle har yanzu mutun yayi kokari yayi amfani da banki na musulunci abin da ya zama larura ba yanda zaka yi Allah ya sani ba dan kana so kai mu'amala ba amma kwata kwata ga bankunan suna nan ko naira ɗayan ka baka taba kaiwa ba kuma kana zaune anan kana cewa wai larura ce kuma baka yi wani motsi ba ko yaya. So muna bashi ne gare mu sai mun taimaka wa al'umman mu a dolan dole dan kuma in ba mu yi ba sai Allah ya tambaye mu in ba ka ba kuma fasaufa ya tilla bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu hatta kasashen da ba musulmin ba akwai bankuna yanzu idan mutum zai PhD ko masters a Islamic Banking and Finance sai je America wai sai akwai amma Islamic Banking and Finance ku tambaya ku ji wanda ba lalle wata kila a Saudiya ma ya samu wannan ba PhD Islamic Banking and Finance a Ingila PhD Islamic Banking and Finance a America PhD Islamic Banking and Finance a kasa kaza sun karanta sun san benefit da amfanin sa a lokacin da aka samu economic meltdown na duniya gabaki daya akwai bankuna na musulunci ai su ci gaba suka yi ba karewa suke ba abun fa is reality to amma an fi karfin mu an danne mu ku yi hakuri mu yi ta loda muku mu yi ta gaya muku ko ba dadi fatan mu ayi kokari a gyara ko yaya iya numfashin mu kenan iya lokacin mu kenan wannan Allah Allah ya saka da alkhairi Allah akwai wanda ke son kawata sai dai ba ahlus sunna bane amma kuma yana da dabi'u masu kyau amma ni hankali na bai kwanta da shi ba menene shawaranka abinda ake nufi da ahlus sunna wanda ya imani da Allah ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma yake kokarin rayuwa alal kitabi was sunna alqur'ani shine littafin sa kuma sunna annabi ita ce abin bin sa wannan shine ake ce da shi ahlus sunna yana kokarin ya ga ya rayu akan tsarin annabi to sai aka samu mutumin da shi fada yake da sunnar ko kuma wata kila jahiltar ta yayi ni ina baki shawara wanda yake fada da sunnar annabi kada ki aure shi amma wanda ya jahilci sunnar annabi ki yi kokari ki aure shi dan ki koya masa ya gane zai iya yiwa bai fahimta bane haka ne zai iya yiwa shi ga inda aka ce masa ki kokarin ki convincing din sa tunda yana son ki shi namiji in yana son abu yakan iya hakura akan canja mutum saboda soyayyar in har kin yi development soyayyar ki a zuciyarsa to watakila zaki isa masa kishin ya fahimci sunna din in dai jahilci ne to ina baki shawaran yi kokari wala Allah in kin aure shi ki gyara masa wala Allah son ki da yake yi yasa ya gyaru amma wanda yana sane ala ilmin wa basira yake fada da ita yake yakar wannan sunnar to kada ki aure shi zan ba mu misali guda daya akwai daliba cikin dalibai mai zuwa makaranta take cewa wani ne yake zuwa zance wajenta tun yana tsayawa a gefe sai fara matsowa in ya matso sai ta matsa in ya matso sai ta matsa ka san me yace mata ke ni fa wannan tsananin addinin fa bazan yarda da shi ba ina so dal I want you to understand the reality abinda muke ciki to yarinya ne yar islamiyya ce ahlus sunna ce tana zuwa wajen malamai a makarantar islamiyya ana karantar da ita sai yace me yasa bata masa girkin abinci idan yazo sai tace to za a yi bai fa bada kudin girkin ba tace to za a yi idan ta yi wata rana da yazo sai yace su ci abinci tare sai tace a ko kannanta uwa dai uba dai da yayyanta ba sa cin abinci maza ba sa cin abinci tare ballantana shi da yazo neman aurenta yace haka zaki gaya mu ashe ba so na yake tace wallahi ina son ka amma bazan ci abinci tare da kai ba yace to zo ki dauka ki samu a baki tace a wannan fa mallam a cikin falon ubanta ake yi da karshe shi ya matso yace to ni bari in sa miki tace a ya nemi ya rinka taba hannunta ya taba jikinta a da karshe sai ya tambaye tace wai ke a wace makaranta take sai ta faɗi sunan wani malami tace sai ce haba dole waɗannan malaman masu ƴan tsananin addini dole ki zo mai tsananin addini ya bada kuɗin auren yace daman waɗannan masu cewa ahli sunna niqabi hijabi kullun ana sa hijabi ana uwa yace gidadawa kawai ba ku gane ba ku waye ba an ci gaba a duniya ana harka ana abubuwa ku kuna nan kun matsa kanku kun takura ya zan yi in gane kina sona ba kya bani abinci ina ci ban aure ki ba ya zan yi in gane kina sona bana taba jikinki wallahi tallahi kai ga mata mallan auren da bai yi ba kenan uwar yarinya nan tazo ta samu tace mallam a taimaka da addu'a ko Allah zai dawo da shi nace wannan shi dadi ne ku rabu da shi
saka take wannan yana cewa mallan a jawo hankalin mata akan madugo saboda abun yayi yawa yanzu haka ba su ma boyewa wallahi wannan maganar akar makalla ina da ita da yawa ba yanda zan yi ne kai kai min illa tunda nazo ka yanke min lokaci yawa in nan gaba ana so wallahi a rinka ba da kwana biyu yawa mu more mu fadi abin da zamu fada yafi mana wallahi ko ka banda da yan Allahu Akbar dinnan mu tabuga har sha biyar dare wanda yaji bacci kaga sai ya tafi a bashi aka tare ji ba ka bane ba wallahi mallam wani abu ne kaga harkar madugo dinnan kaga harkar madugon nan ina ga ya maka a yanzu a kasan nan binciken da muka yi akwai matan da gaba ɗaya ma yakar aure ma suke ni na ga yarinyar da a Facebook ta yi rubutu wannan ba ita tsagera ce ita ta fito ta yi bayani tace dan me za a zo a wani aure me auren ina ce musuluncin ma ya ce ai aure ne dan a samu biyan bukatun sha'awa to zamani ya kawo akwai hanyar zaka biya wa kanka bukata ko a biya maka wallahi alazimu malam matan nan haduwa suke malam barna na fitar hankali akwai wanda ya kama da matarsa da wata a cikin mayafi guda ɗaya ana barna da ta'adi ido da ido kuma ka san illar ba ciki za ta dauka ba ballanta naka gane ba sun iya a wayar ta dinnan akwai kungiyar yan madugo sukan yi a makaranta sukan yi da sunan sun tafi asibiti hatta a gidan biki ana yi malamai marubuta suna faɗa da suka san harkar ana yi duk in kada ka ga mace tana kokarin kulla alaka da macen da shekarun su ba daya ba to is questionable ka tambaya kuma yanda ake gane su sukan iya suna kawo wa mata kyautan kayan bacci kyautan panties kyautan braziers kyautan irin tights kaya din nan sai su ce sun kawo mata sai su ce ta je ta kwabe ka san mata suna da rauni sai ta kwabe ta sa ta wai bari ta gwada ta gani bari ta dauki hoton ta nuna mata daga nan tana sa wannan abin sai ta kama rungumar ta sai ta rinka taba mata wurin da zai ta mata sha'awa shikenan ta fitar da ita daga hayyacinta mun samu a makarantun secondary schools a makarantu namu anan arewa din akan samu yara NSS 3 suna daukan kananan yara NJS 1 suna wannan barnar da su sai kaga yarinya budurwa balagaggiya ta balaga har ta zama balangu saboda balaga dan bala'i amma tana da kawa RJS 1 in kaga yar ka karama tana kawa da wata babbar budurwa da ta zauna bata aure ba to ka binciki alakar su an kama zuwa suke suna alaka da waɗannan yaran sai su mai da su suna yi musu abubuwa na fitina wannan mallan yana nan bila adadin akwai waɗanda ba sa sauraron mazajen su ya zo ya neme ta ba ta da lokacin sa ya neme ta ba ta da lokacin sa ya neme ta ba ta lokaci tana da inda take zuwa a biya mata bukatar sa ka bukatar ta ka duba yadda zayyana lahum shaytanu wa amalahu shaytan ya zayyana musu a cire ma namiji sha'awar ya mace a cire wa ya mace sha'awar da namiji a sa wa namiji sha'awar dan uwansa namiji wallahi wani yake gaya min a kasa mai tsarki yaje aikin hajji aka je wallahi wani ya bi shi yana tallata masa harkar luwa din nan yace kawai yadda na gane kawai yazo yana mun magana yana mun magana sai naga a waya ya bude kawai ya dauko al'aura ya dauki hoton al'aura namiji yana abin nan kawai sai yana nuna mu wai a shaida mun da haka suke ganewa in kai dan harkar ne kai ma shikenan sai ka bada hadin kai wannan wani irin kazanta ne wannan wani irin dabbanci ne zan ci hankali so ma'anar wannan shine kowa ya sa ido akan iyalinsa wallahi addinin musulunci ba a ce a bar mata ko a takura musu ko a wulakanta su ba amma yanayin zamani da ilalace wallahi bai kamata ka bari a zo a keta maka gidanka wai da sunan ka ba mace yanci ba ku sa ido akan iyalanku ku sa ido akan ƴaƴanku in kuka bari za a yi muku ta'adin da wallahi ko kuna kabari wallahi bala'in sai ya bi ku wal'iyadu billah a ƙarshe Allah addu'o'i biyu wani yana son a sa su a cikin addu'a Allah ya ba kannan su mazaje nagari da kuma su ma suna son ƙari amma Allah ya sara sannan kuma akwai wanda yake barin addu'a mallan ya sa shi cikin addu'a da kuma halin da muke ciki mallan duk a hada sai a samu gaba ɗaya kasar cikin addu'a to dukkan wannan larura ba wanda bata shafa ba duk wanda yake da ya mace yau a ƙasar nan insha Allah mallan yana cikin wani tashin hankalin waye zai auri yarsa in gaya muku gaskiya har ma mallan baka da tashin hankali sosai in yaya maza kake da su
ka gama yi wa yarka tarbiya ka tsare ta ka sa ido akan ta ka kashe mata kudi ta yi karatu wani mutumin banza ya zo ya aure ta kuma dole ka ka bata dama tunda yau matan wannan zamani auren dole suke wa ubansu an ce kada mu yi wa ƴaƴanmu auren dole amma ƴaƴan su suna mana auren dole dan duk inda yarka ta fito da wani tace tana so dole dole ka aura mata idan ka yi su hadu da uwarta su yake ka ko a hadu da yayanka a yake ka ko a hadu da wani kaninka a yake ka na san mutumin da aka daura auren yarsa wallahi bai sani ba ba da izinin sa ba aka je gidan kanin sa aka daura auren yan uwa suka hadu suka ce duk abin da zaka yi kai yana gani kuma aka zo aka ce sai ya bada gudunmuwa to akwai hadari in kun lura da yanayin da ake ciki na zawarawa da kisan aure abun yayi yawa da yawa dole mu yi addu'a Allah ba wa ƴaƴanmu maza da nagari to amma kullun kuma mu din ma mu zama nagari duk wanda yake so ya samu nagari to shi ma ya zama nagari alƙawarin Allah Allah bai zai bar maka yarka ta zauna ba ta aure ba amma akan samu kuskure wanda kuma yana buƙatar addu'a da roƙon Allah na haƙiƙa kafin mutum ya aure da ƴaƴansa ku yi bincike kafin ku aure da ƴaƴanku kada abokantaka ta sa dole dole ku hada tsakanin ƴaƴanku ku bari in akwai soyayya da salaha ku yi ku aura musu akan samu abokina ne wani abokina ne tunda shi ma mai dan dama ne ni ma mai dan dama ne barin hada ƴata da tasa watakila kuma ɗabi'unsu ba iri ɗaya ba watakila wancan dan kazami ne wata ita ma kila ƴar ita ma kazama ce to duk wannan yana cikin matsaloli mu duba na kirkin da annabi ya faɗa idza atakum man تردون دينه وخلقه فزوجوه الا تفعلوا تكن فتنه في الارض وفساد كبير ان يزو muku wanda kuka yadda da addinin sa ka lura sai ka yadda da addinin sa ka bincika yana zuwa kam salawat a anguwar su ka bincika yana yin azumi ka bincika yana kaza ka bincika yana musuluncin ko ko suna ne sannan yana da hali mai kyau yaya relationship din sa tsakanin sa da makota yaya tsakanin sa da abokanan sa yaya iyayen sa yana bin iyayen sa duk dan da kaga baya ladabi wa uban sa to karka taba zamanin ka aura masa yarka kai din zai maka ladabi bai zai maka ba kuma zai wulakantar da ita kuma baya jin tsoron kowa kenan bai da mai masa fada duk ku bincika wannan kuna so ku samu salihan bayi wanda kuka tabbatar a ina suke kuma ba laifi bane a tambayi asalin mutum tushen mutum daga ina ya fito a sani ko da ma daga sama ya fado to lalle a sani daga saman ya fado kafin a dauki yar a bashi ko ba haka bane ba saboda gudun samun kuskure ka san yarka ta aure wanda yake yana da tushe yana da asali ba wai haka kawai saboda wata matsala ko mu'amala ta duniya ba to mu yi wannan sannan kuma mu yi wa ƴaƴanmu addu'a su ma mazan Allah ya ba su matan ƙwarai dan yawanci addu'an da kuke aikowa Allah ya ba wa mata mazajen ƙwarai haka kuke faɗa amma kuma ba kwa cewa Allah ya ba wa maza matan ƙwarai shi yasa suke aura suke kashe su tunda baka yi mai addu'a Allah ya ba shi matar ƙwarai ba ina fatan kuna fahimta sannan kuma da yanayin da muke ciki a ƙasar nan ni abin da nake faɗa akramaka Allah bayan mun yi addu'a mu gyara halinmu mafi yawa-yawan barnar da take faruwa da ta'addanci a ƙasar nan fa akwai son zuciya akwai wanda a gida suke zaune suke shirye wannan tsiyar dan Allah mu gaya wa kanmu gaskiya mu daina yaudarar kanmu fa duk masu tsara hanyar nan akwai wanda suke sa su duk masu kashe mutanen nan akwai wanda suke sa su ba shine dai damuwar mu ba dukka zaka zadin akwai wanda suke sa su to me yasa ba za mu yi kokarin mu eliminating waɗannan mutanen mu yi maganin su in kwaya ne ƴaƴan mu suke sha an san dilolin kwaya a Najeriya ko ba san su ba kowace jiha an san manyan dilolin kwaya sai a zo a ta kafa gate a hanya ana ta kama ƴan kwaya amma ba a zo ana kama dilolin ƴan kwaya ya za a yi kwaya ta daina yawo a Najeriya ko kun riga kun sani kuma duk wannan is deliberate action ana yi ne don a lalata mu gaba ɗaya so za mu yi addu'a mu roki Allah Allah ya yaye mana amma mu gyara halinmu mu gyara ɗabi'armu idan ba mu gyara halinmu da ɗabi'unmu ba za mu yi ta addu'an sai dai Allah ya tausaya mana don ƴaƴanmu jarirai da ƴaƴan ƙanana amma ba wai don halinmu ba don Allah mu yi addu'a Allah ya gyara mana ɗabi'unmu ya gyara mana halayenmu Allah ubangiji ya sa mu cika da imani ya sa aljanna ce makomarmu Allah ubangiji duk fitinar da ta same mu Allah kai mana maganinta wannan cuta wannan cuta wannan cuta da take ta yawo a duniya ya ubangiji ta zama mana annoba ta zama mana bala'i ta zama mana musiba amma duka mun sani ya Allah fa bima kasabat aidina ne
dan ita ma ku zauna ku jira sai kun ji kitimirmurar da aka kulla akan wannan cutar ko yau ko gobe ina tabbatar muku da wannan wannan cutar da take yawo ina tabbatar muku yin ta aka yi kuma akwai wanda suka yi ta da wata manufa muna fatan Allah ya kiyaye mu amin kullum kuma mu roki Allah dare da rana don Allah masu sadaka su sadaka masu sallah su sallah masu karatun qur'ani su karatun qur'ani dan in wannan bala'in yazo mana kasashen da suka ci gaba ma abun yafi karfin su ballantana mu kan yan wayo Allah ni yasu na shiga uku so ya kamata mu ji tsoron Allah mu yi addu'ar da gaske kowa a gidansa yayi kowa a sallarsa yayi kar a ce sai a masallaci kawai liman in ya hudu ba yayi idan ya sujada yayi kowa ya tashi azumin nafila ayi tsaro lalacewar tsaro Allah ya yi mana wadanda suka fi karfin su suka fi karfin mu Allah ubangiji ka fi karfin su ya Allah idan zunuban mu yasa ake mana wannan abu Allah ka sa mu tuba mu gyara ya Allah ka samarwa al'ummar ka mafita ka ba mu lafiya zaman lafiya dan zaman lafiyar muka zaba kuma duk abin da muka zo muke neman bukata ya Allah duk wanda yazo wannan guri ka biya mai bukatar sa marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiya masu mulki a cikin mu Allah ka tsare musu mulkin su ka sa su yi su gama lafiya ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a kasan nan ya Allah abubuwan da ake kokarin kullawa fitintinu da al'amuran tsaro da suka lalace a kwanakin nan abubuwa suna nema su koma baya Allah kai ka san me yake faruwa Allah ka magance mana ya Allah ka magance mana ya Allah ka ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali Allahumma izna wa la tudhillana wa akrimna wa la tuhinna wansurna wa la tansur alaina wankur lana wa la tamkur alaina wa athirna wa la tu'thir alaina wansurna ala man baga alaina Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar ya Allah kai mana baiwa da shiga aljanna Allah kai mana baiwa da shiga aljanna ya Allah ka sa mu ba raban yan wuta ba raban wuta bane ya Allah ka sa mu ba raban wuta bane ya Allah duk wanda yazo wannan guri ka yafe mai zunubin sa innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadirun Allah ka tsare mana tarbiyan ƴaƴan mu ka tsare mana tarbiyan iyalan mu ya ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan kasa ta mu ya Allah ka ba mu arziki na halal a wannan kasa ta mu ya ubangiji ka raba mu da sharrin masu sharri makircin masu makirci kullin masu kulli ya Allah in sun shirya ka kifar in sun tayar ka kwantar ya ubangiji ka sa mu fi karfin su ya ubangiji ka magance mana duk wani duk wasu miyagu ya Allah ka sa mu kusance ka Allahumma istamilna fi ta'atik istamilna fi ta'atik istamilna fi ta'atik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi